Me farin bijimi wanka da nono. Wato farin bijimi wanka da nono. Kyakkyawan bafulata ne mai arziki da bai taba abin kunya ba a rayuwarsa. Ikon Allah. A karkashin fulatanci bai taba abin kunyan da za a ce ai abu kaza ko zuwa tarihi. Baya gazawa. Eh komi nasa dai bajinta. Kowace iri ka zo shi ba kareya a zuciyarsa. Yana da arziki baya da kareya kuma ba wani abin kunyan da ya taba faruwa da shi. Na karkashin addini ko fulako. Shi fulako yana tafiya da al'adun addini. Kai ka jance maka fulako. Akwai kunya, akwai kawaici. To kaga kuwa marar imani bai da kunya. Marar imani ba zai kawaici ba, marar imani ba zai tausayi ba, marar imani ba zai shimfiɗa alheri ba. Haka ne. To farin bijimi wanka da nono waka ce? Waka ce, kiɗan ne sunansa, dama za su zo ce kaɗa mana farin bijimi. Daga shi sai wani wanda ake ce Jarau. To ni tunda an daina kiɗa. An daina a waka. Kwatanta mana farin bijimi. Idan an yi kiɗan akan an taso waka ce farin bijimi wanka da nono wane mijin wance ko wane irin wane. Fasalin wakar ke. Kamar dai in abba mai sunan matarka. Ramatu. Abba mijin Ramatu. To sai in ce farin bijimi wanka da nono abba wane gidin. Na Ramatu dottijo shikenan mai dattaku kenan kaga kuwa ya dole abba ya kunto bijimi dole ka Allah ya mamba da dankawu akwai masira yawa abba to banda farin bijimi ai akwai wata waka da ka fada da fulatanci jarau ita kuma ya take wannan kuma in ka ji an yi wannan kida wanda ake yi wa sai wanda yake ya manyanta banda saurayi ko kullu banda sai dattijo ko mai sarauta ko mai arziki wanda yake ya zama dattijo da farin gashi irin na wannan a haɓa kamar yanzu dai idan ka zo gidan talabijin din mu sai dai kai wa manajan director shi za a yi wa shi ne babba shi ne dattijo babba a cikin yawa to ita kuma yayi a ce yaya Jarau da waina bende bibbe bulbe sen tobe oh bulbe shiri gamen mene dole shi ka tabo shi ko wane ne ya san ka bambanta shi da yara ba dawa ba a kada wa yaro wallahi ya san ka bambanta shi da yara Alhaji Muhammadu to a cikin duk waƙoƙin da kai a zamanin ka wacce waka ce duk da kai ritaya Na'am. Wata rana misali kana gona ko kuma kai kadai a nitse. Ko kana wani aiki kawai sai ka ji tana fado maka saboda ranka yana son wakar. Ni wanda raina da kaina yake son ta. To gaskiya babu irin wakar da nake wa Sarkin Fulani Alhaji Ada. Sarkin Fulani Alhaji Ada shi mutumin ina ne? Shi mutumin cikin garin nan ne amma Allah ya masa shi. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya san. Shi ne wanda abubuwan da ya mun a rayuwa ba zan iya kayyade su ba sai dai Allah Ubangiji ya masa sakamako da gidan aljanna. Amin. Yanda ya kyautata ni dai yanda ya kyautata min a duniya to bambancinsa da mahaifina in ya mutu ba zan gada ba. Ba za ka gada ba. In ya mun baki ba zai kama ni ba saboda ba mahaifina ba ne mahaifin amana ne. Kamar yanzu shi tsakaninmu a irin kyaututtukan da ya maka mai da ya kai ni maka a umara wai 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 ya bani mota kai ya bani gida da daki biyu ya bani saniya da danta ya shekara 17 ban san cifinin gida na ba ko ruwa ka sai a gida na shi zai biya kai Allah ya masa sai sallah ta zo dinkin da yayi irin yadin da ke jikinsa irin sa zai saya ya je a dinka biyu sai zo gari ce gari gunan sallah dauki daya kai wannan babban masoyi ne Allah ya kara mana masoyi mata na jatuma na sai da aka shekara 17 ko dan kwali ba na sai a gida na shi yake saya ikon Allah to duk lokacin da wani abu ya faɗo mun na waka ba wakar da zan fara tunawa sai ta dole dole to shi kirarin sa din ya yake ila oi da yau yau dai dan kawai kuma waka ba waka bane wato ba waka bane dan Alhaji Muhammadu wato tarihi muke yi haka ne haka ne da muka zo garin nan mun je gidan wani ne gidan ka muka zo kware da gaske dan me dan tarihin da ka bari dai haka ne to idan ba mu sa shi mun aje tarihin nan ba kai baka da shi
ni ba ni da shi wani ba ni ba shi da shi ba wanda in yau a ce ba ka nan mu gidan radio da television mu za a tambaya eh kune ina labarin me tarihin dan kawo ko kuma a ce wani makadi da ya shude to da ya shude ba mu san shi ba me tarihin sa kila ma gwamnati ta tambaye mu sai mu shiru ba ku da ba saboda ba mu yi aikin mu ba daidai ba gaskiya ne to shi sarkin fulani Allah ya ji kansa amin amma kadan daga cikin kwatancin tambarin sa ina nake cewa adamulami do baba fati dan bello mai makafin hannu gorko nono mai fulani ada nazani kin katagu Allah ya ja daranka abun da duka ke yi Allah ya kan biya ka amin kadan daga cikin kirarin sarkin fulani ada gorko moy gari nono gari nono wa miji nono nono gari daso to dan manu baba manu dan bello mai makafin hannu No, no, no. Idebo Adamu ko? Yawa, kore Adamu. Kore Adamu. Yawa, dafama kore Adamu. To, pati kuma ingel. Ingel mako. Oh, ingel mako. Yawa, yawa, pami. To, yana chiki muta nanda sika maka bajinta arayua. To, nide arayua. Bujinta de arayua. To, siye na lambawa ni abuna di. To, amata sa. Zara ta matasa wanda idan samari ne kaje wasa wanda in an ce jarumi ne wannan wanda idan kai kidan sa zai dau sanda ya juya ya duo in ya shigo fili an san wannan jarumi ne wane ne yake zuwa makaranka to babu irin Yakuba Yakuba eh Yakuba shi ina kuka hadu da shi mutumin goran kawo ne ran kawo eh na jikin kudu da madara kadan kana yayi rayuwar sa to kuma yanzu ma yana cikin garin nan shi jarumi ne wato eh a gaskiya shi kuma ya yake in kun je kun hada wasa to shi dai Yakuba anan kasan dai iya dubbakin kai dan wani ne saure mai ji da kai ko dan mai arziki ko dan wani mai kwargini ko dan wani mai sarauta to indai a maganan kyauta ne a cikin matasa ba masu sarauta ba to na ka ce ga Yakuba kowa sai yinsa din risuna eh ai ransa da yana gutsuruwa ya ba dan kawo to Yakuba zai iya gutsuran rayin ya bani to ikon Allah dan da yana gutsuruwa dan dai tsabar soyayya eh gaskiya gaskiya matasa dai ba wai mai sarauta ba ba wani ma'aikacin gwamnati ba wanda ya tsaya da kafafuwansa ba a wanda yake irin arziki irin namu na fulani a matasa dai shigewa a gaban Yakuba gaskiya ban gani ba idan kowa ya daidai gurgudun inda yayi dan haka kuma na yi alƙawari a matasa ba wanda na baza sunan sa a duniya ya tafi a duniya irin Yakuba dan Sale ikon Allah eh ai shi ma yana da waka sa ne eh to yana da idan wannan ranka ani na dauka kawai kukan hadu ne yazo ya maka kyauta amma shi yana da take ne shi waka duk inda kaje an ce wanda yake bujinta a gaban waka ai dole a gaban makadi ko mawaki dole samu wata waka ta sa ta musamman wanda yake ta daban da ta sauran tunda duk wanda yake maka kyauta gani sakamakon godiyar abin da ake maka kai kuma zaka kirkiro a basiranka ai ka samu abin da zaka yi ya zamana kai ma ka masa wani abin da zai tuna ba aiwa wani irin sa to ni ina da wani a raina da zan tambaye ka kuma ni a dalilin na so ka sosai akan sa ni kaina ina ka tambaya na'am to amma shi wannan da muke masa Yakuba dan Sale shi kan bazan so ka ja dogo baitin sa ba dan ka dan mun ne guda biyu kawai na'am Yakuba dan Sale tambare saka eh na ce Yakuba dan Sale baban Sale gurin jeji Yakuba dan Sale na ce Yakuba dan Sale ya ce ba zai ci to ba amma ya kauda mara goma ya ce ba zai ci gida ba ya fara kumso goma ya ba to ina yake zuba su ko to kuma ne wannan kadan ka ce kare mu ci jumar mun yi fulu to wai wannan din me mafassarar wannan din mutum ya ce ba zai ci to ba ya kauda mara goma ba zai ci gida ba ya fara kumso goma to akwai magana fa ana maganganu
Allah mama da kira eh to ai wannan wata liga ce irin tamu ta tamawaka eh shi ya gane me kake ne ya gane me nake kai ma kuma ka san me kike Allah sai dai to Alhaji Muhammad dan kawo akwai wani da nake san tsani ka san lokacin ina matashin ma'aikaci ka taba zuwa na din sarkin fulanin Bauchi da wata mota bus mutane na tabinka haka har ka kasa wasa dan jama'a eh kore da gaskiya ai har wasan bai yi ba hana wa lokacin da aka nada kauran Bauchi din nan da su yarin Bauchi su barayan Bauchi eh kore da gaskiya katuna an yi haka eh to tarun da aka yi babangida akwai abu yawa to ni kuma akwai wani mutum da nake son gaskiya ina jin dadin wakansa na'am kuma wakan nan na sha ganin mutane a waya a radio a ina ne wai waye duna din nan ne ka to wanda nake ce baleri fatakin dai duna wazan fama duna wazan fama ni wakan nan kana yanji kamar ni kake Allah ya iko yake yana nan ko da ransa Allah mai iko yana nan Allah mai iko shi shi ina kuka hadu da shi yana nan arewa kadan kana jin kodai yake kai bako ne anan ba za ka san garin Buraji ba eh he dai sunan ga eh yau ne kasuwar garin anan arewa yake yana nan da ransa da zai fi mil 11 haka ba ai shi ma jarumi ne wato na gaske ma ko iko na gaske ma ko shi yana da kyauta ne to ai ba a wani gaban za haka ne ai wai mutane suka Hausawa suka ce wai ruwa haka ba zai tsami ba in ba tsamiya dai suka ce wai da guntun nono ikon Allah to shi me kake ce masa kun hada wurin wasa eh inda nake ce audu baleri fatakin dare yake duna mazan fama ai da ka dan mana dan launin ta ne kada saboda eh yan baya su na'am inda nake ce baleri fatakin dare audu mazan fama dan juma fatakin dare nace uwar wani matar wani uban wani baban wani nace duna fatakin dare idan ya soke ta duna ko ya zame fayin fayin ko ya zame tsumma ya zama bacci mai gida ya baiwa maroka kudi uwar wani na kuka uban wani na dariya ina da kudi jingim haka ne dan akuya ta yi dare a bar cikiyar banza inda kudin ta yana hannu a jejjere yana hannun duna to wannan ni ma ba zan yi fasara ba duna dai daga jin dunan da yanke matakin dare ka sani ayyawa ka san shi ta rayuwa kowa da sana'ar sa ainun ma fa kuma yanzu haka kila duyar na shi ma yayi ritaya ya nace hannunsa da ankwa kuma yana baiwa maroka haka ne eh duna ba ba shi da dawa ba dawa Allah ya rubuta to kuma duk inda ka je wasa an ce duna shi ma sai ya je wasa yana son ka shi ma aka ce ba ko ina ba ka san mutane sukan karawa miya gishiri yanda abu yake sai su tsallaka iyaka su wuce shi sai muka ce gara mu je daga bakin ka yawa in dai na je layin da yake da yana na amma kamar a Najeriya nan babu jihar da ban taba shiga ba Allah mai iko a nan Najeriya saboda wannan sana'a akan wannan garayar an kai ni Mali an kai ni kasar Kwatano Chad kam da Niger da Kamaru wannan kamar a cikin gida Najeriya ne shi yasa ka ji shimfiɗa shirin ni ma na kai a wani sauraro saboda haka cewa kaga Senegal sai da Buhari shi ya kai ni Senegal wani Buhari janar Buhari lokacin yana abun nan din PTM din yana PTM har Senegal Buhari ya kai ni da dan uwanka ne ba Fulatani kuma har Senegal bikin kannin matarsa ikon Allah ya kai ni Senegal kwana na 41 a can a girgi aka kai mu a girgi aka dawo da wannan gaba muka zo karshen tattaunawar mu da shahararren makadin tsohon makadin garayen nan wato Alhaji Muhammadu Nasiru Dankawu ku biyo mu sannu a hankali a wani makon yanda za mu zo muku da wani shirin mai ban sha'awa da kayatarwa Alhaji Muhammadu Dankawu mun gode Allah ya saka da mu da mana le maroga